mai sojoji ya ƙarshen wurin hujjoji akan ka ba na gani ba na ji ko da za a ciran kaina manzon Allah almahi kai ne nan likitan ruhi sannan rahatul arwahi tun da nabi ka babu tsarana annabi ne sirrin komai mai kyauta kuma ya maimai rashin mu me zamu yi mai rahama ne gare mu manzona afallahu an ka kyakkyawa ra'ufar rahimu dan baiwa ba a yi maka gaggawa salamu alaikum masoyina annabi shine gatana waye ya kirawo rana ta zo gare shi ma'aikina don wata aya rabbi ya nuna don mu gane shi manzona